Maraba da zuwa tashar Gilashi Top TV, ku danna subscribe kana ku taba alamar kararrawa ta yadda zamu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Turkash, 'yan jarida sun fusata Zidane domin saurara sababbin shirye-shiryenmu, ku danna mana subscribe kana ku taba alamar kararrawar sanarwa ta yadda zamu sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Kocin kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wato Zinedine Zidane ya buƙaci 'yan jarida da su rika mutunta shi a cewarsa har yanzu kungiyar tana fafatawa a gasar La Liga. Zinedine Zidane ya ɗauki kofin zakarun Turai da na La Liga a matsayinsa na ɗan wasa da kuma kocin Real Madrid. Madrid tana mataki na uku a teburin gasar inda take bayan Atlantico Madrid wadda ke saman teburin gasar da maki 10 amma ta fi ta yawan buga wasa. Kuma yadda kungiyar ta gaza yin katabus a 'yan kwanakin nan yasa kafafen yada labaru so macaccakar kocin dan asalin kasar Faransa. Abin da yake bani dariya shine yadda kuke tambaya ta me yasa nake fishi, in ji Zidane a taron manema labarai a ranar Juma'a. Zidane ya ce bai kamata ku 'yan jaridu ku rika yi min abin da kuke yi min ba, domin mun ɗauki kofi a kakar wasan da ta gabata, don haka ina ganin ya kamata ku mutunta ni. Mun samu damar fafatawa a gasar La Liga a kakar wasan bana. Akalla hakan ya sa muna cikin kakar wasan. A kakar wasa mai zuwa akwai buƙatar sauyi, amma a wannan shekara ku bar mu tawagar da ta ɗauki kofi a kakar wasan da ta gabata tana fafatawa a wannan kakar wasan ai. Ba wai mun shekara 10 bane da ɗaukan kofi, a kakar wasan da ta wuce ne. Akalla ya kamata ku mutunta mu kan abubuwan da muka samu na nasarori. Ku 'yan jaridu kun cika surutu, me yasa ba za ku kalle ni ido da ido ku gaya min cewa kuna so a kore ni daga kungiyar nan ba a bayan ido na ba. An dai sake naɗa Zinedine Zidane a matsayin kocin Real Madrid a watan Maris na shekarar 2019 bayan da ya jagoranci kungiyar wajen ɗaukan kofin zakarun Turai har sau 3 a jere da kuma kofin Lin a kakar 2016 da 2017 a lokacin shugabancinsa na farko. Kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku taba alamar ƙararrawa ta yadda za mu sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.